Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana, sunana Shamsu Isa mai tashar ɗan gaske TV akan YouTube channel. Masoyana, daman na muku alƙawarin za mu nuna muku yadda za ka gano kiran budurwarka duk lokacin da aka kira ta zai shigo wayarka, ko kuma duk lokacin da aka kira saurayinki zai shigo wayarki. To duk dai hanyar mai sauƙi ce, alhamdulillahi. Ga wanda bai subscribing ba dai yanzu ne je danna subscribing sannan ya danna ƙararrawar sanarwa saboda samun sababbin fina-finanmu. Yawwa, hanyar ita ce, a farko za ka shiga inda ake danna kira. In ka shiga inda ake danna kira, hanyar biyu ce zan nuna muku, ta namba da kuma ta cikin setting. Za ka sa star 21 star. Wannan lambar da ka ga na sa sai ka karɓo wayar budurwar taka, ko kuma kin karɓo wayar saurayinki za ki sa, ko kuma za ka sa. Sannan sai ka sa lambar ka kai da kake so in an kira budurwarka zai shigo wayarka. Yawwa, for example, misali na sa, sai ka sa hash star kai, sai ka sa 11 hash, sai ka danna misali, sai ka danna star 21 star 45 28 star 11 hash. Kaga ya sa call forwarding was successful. Ka gan shi a can sama ya fito. To in kuma kana so ka gane an sama a waya, sai ka sa star hash 21 hash, sai ka danna. Kaga voice forwarding, kana kan forwarding kenan, ana bibiyar ka kenan. To in kuma kana so ka cire, sai ka sa star 21 hash 21 hash, sai ka danna. Kaga an cire. To hanya ta biyu kuma ita ce, hanya ta biyu ita ce, hanya ta biyu ita ce shine in ka shigo wajen kira na again, akwai za ga wasu ƙwayayyaka haka, wasu ɗan ɗigo-ɗigo guda uku, wasu ana sa su a sama wasu a ƙasa. To ni na a ƙasa suke. Za ka shiga setting. In ka shigo setting nan, sai ka shiga call forwarding. In ka shiga call forwarding za ka ga yana searching. To zai nuno ma always forwarding. Ko da yaushe in aka kira budurwar taka ko ƙanin naka ko yayan naka zai shigo wayarka, ko kuma fa. To tun da dai so kake ko da yaushe an kira budurwarka ya shigo wayarka, sai ka danna forwarding ɗin nan, always forwarding. Sannan za ka zo ka tafa lamba, misali ga dai lamba ta na sa tun ɗazu. Za ka sa 0h1 33 73 45 28, sai ka sa enable. To misali kuma in kuma kana da lambar dama a kan wayar budurwar taka, in ka rasa ta misali, sai ka shiga nan, sai nuno ma duk jerin lambobin, kai ka ɗauki wayar ka sa. To tun da ni na tafa, kaga dole zan yi enable ɗinta. Was expecting response network. To wannan ba matsala ba ce, zai yi in network ɗinka wajen mai abun ne zai successful. Ita ce hanya ta biyu kenan. To in kuma kana so ka kashe wannan forwarding ɗin fa, in ka zo nan gun enable ne, tun da yanzu bai ba saboda matsalar network. To yanzu in ka zo, in yayi kai a naka disable za ka sa a nan gun. Shi kenan yayi. To ita ce hanya mafi sauƙi da za ka gane kiran budurwarka yana shigowa wayarka duk lokacin da aka kira ta. In ka ga dama ka ɗauka, in ka ba ga dama, in ba ga dama kuma sai ka tsaya ma ka ji abin da ake faɗa, sai ka kashe wayarka. Alhamdulillah, ni ne naku Shamsu Isa mai tashar ɗan gaske TV. Yanzu ina ba ku umarnin ku je ku danna mun subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa saboda samun sabon fina-finanmu. Kuma muna ta bincike akan yadda za mu kawo muku ci gaba akan wannan channel ɗin namu. Masha Allah, ni ne naku Shamsu Isa mai tashar ɗan gaske TV.